Shugaba Donald Trump na Amurka ya yi zazzafan martani wa Iran, lalle ta tabbatar ta karbi matakan nan na tsagaita wuta da ake so a cimawa a Islamabad na Pakistan. Ya ce idan ku ba haka ba, ya ce ya tanadi bama-bamai da rokoki da sojoji da makaman yaki masu tsauri wanda lalle Iran za ta ɗanɗana gudata wannan karan matukar bata karɓa ta yin tsagaita wuta da Amurka ta gindaya ba. A hakan ma dai ya ce ya shirya wasu dakaru na sama da na kasa wanda za su tunkari Iran gaba da gaba ko da ana so ko ba a so. Ya ce mashigar Hormuz yana daga cikin sharaɗan da ya gindaya cewa lalle ya zama na abu ɗaya ne, lalle ya zama na abu ɗaya ba tare da wani sharaɗi ga kasa da jiragen 'yan kasuwa ba. Dole ne su dinga wucewa kai tsaye ba tare da wani sharaɗi ko kuma wata ka'ida da suka cike ba. Matukar suka yi haka to Iran ta ce wannan na daga ciki. Lalle kuwa Amurka ta ce za ta yi dukkan mai yiwuwa domin karɓe wannan haramtacciyar gwamnati na Iran, inda ce gwamnatin Iran dole ne ta mika sinadaranta na nukiliya ga Amurka gaba ɗayanta ba tare da ta rage ko kaɗan ba, da kuma daina kera manyan makamai kamar su Shahid da kuma manya-manyan rokoki na da suke harbawa a sararin samaniya. Ya ce mashigar Hormuz lalle ne ta zama free ba tare da an biya ba kamar yadda yake da. Waɗannan labarai da Iran shugaba Donald Trump ya gindaya waɗannan sharaɗai na Donald Trump kamar kayan baya ne wa Iran. Lalle ba za ta iya cika waɗannan sharaɗan ba. Lalle za ta iya barin wasu jiragen na ya zama free a Hormuz, amma batakin daina kera waɗannan jirage na marasa matuka da kuma Shahid wato bama-bamai da makamai masu cin dogon zango, lalle Iran ta ce ba za ta iya daina kera waɗannan ba saboda domin kariyar kai, domin wulakanci ma dole ne ta ci gaba da kerawa. Inda kuma CIA na Amurka su tabbatar wa Donald Trump cewa lalle a cikin kwana 7 ko 8 nan da aka yi na tsagaita wuta, lalle Iran ta kara yawan makamanta da take kerawa na Shahid drums nan har guda 800. Ya ce a cikin kwana 7. Lalle wannan barazana ce babba ga Donald Trump, inda suka jaddada masa cewa lalle yi mai yiwuwa domin tabbatar da an tsagaita wuta a gabas ta tsakiya. Matukar ba haka ba to wa'annan Shahid din nan da manyan makamai da Iran take kerawa da ta samu nasarar kerawa a wannan satin a kan Isra'ila za ta kare da kuma kawayensu na gabas ta tsakiya kamar Dubai, Saudi Arabia, Kuwait da Jordan da sauransu, inda suka jaddada masa cewa lalle ya ɗauki mataki. Wannan ya sa Iran Donald Trump tura manyan makamai da jiragen yaki da kuma sojoji ƙari ma kan wanda suke can domin tunkarar Iran da ko ta wace fuska ko ta halin kaka a inda ya ce dole ne zai kare wayannan maradansa a gabas ta tsakiya, musamman ma ita Isra'ila da take shakiki. Ya ce dole ne ya kare su daga har-haren Iran ɗin, inda ya tabbatar da cewa matukar ba a dakatar da Iran daga irin wannan kere-keren ba, ya ce to gabas ta tsakiya na iya rittaɓewa ga baki ɗaya ko kuma ma ya ma kau da ma Iran ɗin a faɗin duniya baki ɗaya, wanda hakan jin labarin nan ya sa shugaba Isra'ila Benjamin Netanyahu ciki ya ɗoruwa domin irin yadda barnan da Shahid da kuma cluster bombers ɗin da Iran take kerawa lalle makamai ne masu hatsari a Isra'ila da ma UAE da kuma Kuwait da Jordan da sauransu, inda wayannan makamai na Iran ba inda za su kare ko kuma inda za su yi birki sai a wayannan kasashen, tunda ta riga ta gama da sansanin sojojin na Isra'ila a gabas ta tsakiya, Iran na sansanin sojojin Amurka a gabas ta tsakiya. To ce lalle babu abin da ya rage kamar ta juya su akan Isra'ila da kuma makwabtan abokan kawayen Amurka a gabas da tsakiya. Ya ce wannan na zuwa ne a daidai lokacin da aka tsagaita wuta na kwana 7 ko 8 nan da za ta kare gobe. Haka zalika ya ce shugaba Donald Trump ya kara da cewa lalle Amurka ta yi duk mai Iran ta yi duk mai yiwuwa domin tabbatar da an tsagaita wuta da kuma an cimma matsaya kan sulhun da ake jagoranta a Islamabad na Pakistan. Ya ce shugaban Pakistan ya ce dole ne shi ma zai taka rawa domin an cimma matsaya kan wannan yarjejeniyar da ake tunkarar shiga, a inda mataimakin shugaban kasar
na Amurka JD Vance ya bayyana a Islamabad da kuma tawagar Iran ɗin masu tabbatar da haka, inda shugaba Donald Trump ya ce lalle Iran ta karbi wayannan sharaɗan da hannu biyu ta kuma aminta da shi, inda ita ma Iran ta ce dole ne ba za ta yi karɓe sakacin amincewa da yarjejeniyar tsagaita wutan nan ba sai sun aminta, sai sun tabbatar mata da amincin nata yarjejeniyar. Ya ce ta tabbatar mata amincin nata yarjejeniyar kamar daina hare-hare a Lebanon, daina hare-hare a Gaza da kuma maido da kudadensu da aka danne da kuma kauda wasu matakan tsaro wanda lalle dole ne a tsagaita su, kuma a kawo musu wayannan kudade nasu wanda aka rike na shekarun kusan 40 da wani abu da suka wuce a baya. Haka jalika Iran ta ce ba za ta yi sakin jiki da yarjejiyar nan ba, dole yadda suka rike shi haka su ma za su rike. Haka yadda shugaban kasar na Iran ya kara da cewa yadda suka farmake su, ya ce ta wannan hanyar su ma za su mayar da martani ba tare da kakkautawa ba. Yana daga cikin misalin da Iran ta bayar na irin martanin da ta kai kan kama wannan jirgin nata na dauki na dakon mai da Amurka ta kama, da irin martanin da ta yi mata. Ya ce to ta wannan hanyar kawai za su yi bi domin baya ga kare kai. Ya ce to ta inda aka farmake su, ya ce to ta inda ita ma za ta kai farmaki. Yana daga cikin misalin cewa idan Amurka ta kawo mata koda kuwa nuclear bomb ne, ita ce to ita ma tana da wannan hanyar za ta iya mayarwa. Magana ce mai harshe biyu da shugaban na Iran ya bayyana cewa lalle ta inda suka kawo hari ta nan su ma za su mai da hari. Babu wani abin da za su iya yi domin su kare kansu, dole ne su kare kansu daga hare-haren makiya da kuma Isra'ila da take kusa da su. Ya ce wannan babu shakka za su kare kansu da dukkanin karfinsu da dukkanin abin da za su iya, wanda ba za su gaza ba. Dole ne za su cin magaci akan abubuwan da suke yi na wannan yaki. Ya ce Iran ta yi shirin wanda shugaban Arakci ya bayyana cewa Iran ta jima da shirin irin waɗannan farmake da Isra'ila da Amurka suke kawowa. Ya ce sun jima da sanin haka. Ya ce babu abin da zai sa su karbi sharaɗin da za a yi musu tare da nuna ma'ana shiga yarjejeniya da kuma barazana. Ya ce ba za su taɓa karɓan yarjejeniya da barazana a cikin yarjejeniya da za a yi ba. Ya ce dole ne a cire barazana a ciki da kuma tabbatar da aminci akan sharaɗai, ko kuma kafin yarjejeniya ya samu zama ma ba ma a karɓe ta ba. Ya ce dole ne sai ta tabbatar da amincin karɓuwar sharaɗanta kafin nan ita ma za ta mutunta yarjejeniyar da aka shiga. Ya ce wannan shine ka'ida ta, babu wani abin da za mu iya cewa dole ne kuma mu tsaya tsayin daka mu tabbatar da Lebanon a cikin wannan tsagaita wutar ba tare da wani tsangwama ko kuma wani barazana wa Lebanon ba. Ya ce duk harin da ya sami Lebanon, ya ce to dole ne mu har da mu ya same mu, inda ya ce ba za mu daga kafa akan irin wannan farmake ko kuma barazana ba. Ya ce can propaganda da suke ta haɗawa cewa Amurka za ta durkushe, Iran za ta durkushe, za ta yi kaza, za ta yi kaza. Ya ce wannan duk propaganda ce. Ya ce sun jima suna jin propaganda daga Donald Trump da kuma shugabannin Amurka da suka gabata. Ya ce ba yau ba, wannan farko ne kuma wanda ya fito fili ne kawai wannan. Ya ce to babu shakka su ma suna nan suna kare kansu da makamansu wanda suka iya kerawa a cikin gida da kuma waɗanda suke iya siyowa kaɗan daga waje wanda babu takura a cikinsa. Kuma na subscribe da alamar kararrawa.